ƴan Adamawa mazauna jihar Abuja mulkin baya babu abin da za a aiwatar da shi a cikin jihar Adamawa sai da sanin kuma sai da izini kudade da ake tura wa jihar sai an tura mana namu kasan ya ishe mu sannan a tura amma sakamakon wannan canji da aka yi ta zo da wani irin guguwa da take nema ta tafi da mu ko ma ince ta tafi da mu to da wannan dalili yasa nake buƙatar shawarwari daga gare ku dan mu nema wa kanmu mafita in ba ku manta ba a bayan irin kwangilolin da ake kawowa a kawo kudin a ba mu a hannu cin gini ya ko sabon gini kuma zauna akan kudin ko ba haka bane ya ce sai ya zo ya duba ya gani kuma ya tabbatar da cewa an yi ingantaccen aiki kafin ma ya biya kudin gaskiya ai ba ku sani ni abin da yake damu a lokutan baya ƴaƴan talakawa ake dannewa a hana su yin kudi ko da sun cancanta a bawa namu ko ko da ba su cancanta ba amma wannan gwamna ya zo yanzu ya ce shi sai waɗanda suka cancanta zai bawa mu namu kaya za su ci to ai ba kuma sani ba kudin ma'aikata na bogi da muka saba dannewa wato gozo kas Bindow ya tashi ya toshe wannan hanyar domin yana kokarin kirkiro da wani shiri na tantance ma'aikatan gaskiya da na bogi to kun ga in har ya kirkiro mana da wannan abun shikenan hanyar cuwacin mu kuma ta toshe ya dai shegun gari kai wake magana wannan shegun gari da ne shegun gari mu mun dawo daga rikiyan ku na zo da dan abin hasafin da za a liya sai baya da buibui a sha ai tatil abinda nake so da ku gwamnatin nan namu na Adamawa Muhammad Jibril Bindow idan zai je buɗe aiki ku ta bibiyan sa duk inda zai je ku ta ihu wasu motocin sa sun da shi burin sa ya talakawa aiki ne ku ta ihu ku ce ba ku san gwamnatin sa kai ƙarya ne Allah ya kiyaye mu yanzu matasan Adamawa kanmu ya waye mun daina biyewa ɗan hana ruwa gudu irin ku su samu zagi shiwa gabanin mu ko mu jefe su gaskiya ya faɗa ma ba za mu taba yarda ku ba mu kuɗi kalilan ba don ku bata mana rayuwa ko kuma kun kai ƴaƴan ku can ƙasar waje kuna biya musu karatu kuna inganta rayuwarsu mun kuma kun bari rayuwar mu yana ta lallacewa mu ba kaji bane mu mutanen kirki ne na faɗa ku kaji ne a watsa muku hatsi ku je ku tafi kuna ko kuwa kuna ci gashi nan ku je ku ta mana aikin da muka sa ku ni abin da yake bakan tamare da wannan gwamnatin namu shine yanda yake shiga cikin talakawa yake mu'amala da su sai ka ce ba gwamna ba kuma duk inda ya shige talakawa ne sai mishi fatan alkhairi gaske ai hakan hajiya wata siyasa ce hakan da yake shine yake wayarwa da talakawa na Adamawa kai cewar mu da muka yi mulki a baya ba ma kaunar su kuma ba mu su aiki ba cutar su muke amma shi yanzu da yazo shi yake kaunar su gashi kuma yana musu aiki yana musu abin kirki mu yi kokari watsa wa garin shi kasa ba za mu iya fito na fito da shi gaba daga ba zai yiwu ba idan ko har muna so mu yi nasara akan manufofin to sai mun shiga cikin sa ma'ana mu shiga cikin jam'iyyar sa mu hada kai da mutanen jam'iyyar sa ku lalata masa tafiyar sa kun ga daga nan muna daga cikin mu kuma sai mu cinna a gidan nasa wuta kenan wannan haka yake ya kawo canji Adamawa masu gudu su gudu yo Bindow ya kawo canji Adamawa masu gudu su gudu yo Bindow ya kawo canji Adamawa masu gudu su gudu yo Bindow ya kawo canji Adamawa masu kasa mu tsare yo Bindow ya kawo canji Adamawa masu gudu su gudu yo Bindow ya kawo canji Adamawa masu gudu su gudu yo Bindow ya kawo canji Adamawa masu gudu su gudu duk wani yunkuri da muke dan mu bata gwamnatin Muhammad Umar Jibril Bindow wallahi ba za mu yi nasara ba jama'an Adamawa rankatakaf suna bayan shi sun yadda za su bi gaskiya Bindow zabin Allah ne kuma kowa yace zai ja da shi wallahi kamar ya ja da ikon Allah ne a to indai haka ni na ya da makamai na ni ma zan bada hadin kai aiwa talakawa aiki tare da ni a'a kaga ni ba bazan yi da wannan al'amari ba duk inda gaskiya take abinci na baya wannan gurin
saboda haka ba za a yi haka da ni ba aikin banza ni ban yi da wannan zancewa ba abin da zai sani wannan ba zan yi da ba ku bashi ya ce ku bashi wallahi ni ma na sallama na bi na bi ni dai na yi surrender anjina bature na bi mu ma mun bi shine mafita kawai wallahi tallahi in ga garin dugun da talakawa suka min a cikin gari kai zaka dauka tashin kiyama ne da kafar sa dubu takalmi na fa a can na bar mota fa mota to ai sai mu je mu dauko ta mai ai sai da ka je ka dauko na binta a wajen kinan lallai gwamna Umar Jibril Bindo ikon Allah ya Allah ya kara mana nasara ba zo mu sata ba mu zo mu dauka ne aiki kuma muna yi Bindo Jibril Rabbana ya kara karamci gwamnan Adamawa Rabbana ya kara maka kiri al'afiya Muhammad Umar Bindo mazan fama shakira shafa ramniyar mutan